shi yasa da gemu da furfura da tsufa da girman malanta da kaza wallahi bai halatta ya hana ka zuwa karatu ba. Imamu Shafi'i ya wuce shekara 60 karatu yake sai tuntuban harshe ya kuskuren fassara wata kalmar larabci ce ashe tana da ma'ana biyu ko fiye da biyu sai mata fassarar da ba ita ta dace ba sai ga yana buƙatar ƙarin larabci sai ya rufe makarantar ya ga kuma irin wannan larabcin ba conventional makarantu ba ne, makarantu ne na larabawan daji. Wato wannan zai tafi ya zauna cikin larabawa ne ya ji yaya suke yin larabci, sai je zauna. Imamu Shafi'i sai da ya shekara 5 masters da phd kenan, masters da phd ya je zauna cikin larabawa ya kwana da su, ya wuni yana kiwon raƙumi, ya ci abinci da su, komai ya je ya jiyo yadda suke yi, ya dawo sai sake buɗe makaranta. A lokacin sai da ya zama kamar wahayin larabci ake mishi, kai har sai da ya zo yana cewa walau la shi'ru bil ulama yuzri la kuntu al yawma ash'ara min labidi. Yace kun ganni nan na iya larabci, larabcin da duk abin da nake so in mai waka zan iya mishi waka. Yace ba dan waka in te yawa a bakin malami tana rage mai daraja ba, yace wallahi da sai na fi labidu waka. To kai sai ka ce waye labidu? To labidu wani mawaki ne wanda har manzan Allah sai da ya jinjina mai ya ce ya iya, har manzan Allah sai da ya ce wane ya iya waka a jahiliya ne, amma sai da manzan Allah ya ce ya iya, sai da ya ce tun da ake waka a jahiliya ba a taba waka mai gaskiya da daɗi irin tashi ba. Amma Shafi'i ya ce saboda larabci da zai fi wannan iya waka, saboda ya kwankwada. Me yasa? ya je ya ƙara karatu. Na karka sake kana ilimi har ilimin ka ya disashe, ka zama baka dace da zamanin ka ko baka dace da wuri kaza ko wuri kaza ba. Ka rinka kokari kana updating. Kuna ganin ga tsofaffin headmastocin mu nan su suka yi mana headmaster muna primary. In ka tafi FCE yanzu sai ka je ka gansu da jikokinsu. Da yana da grade 2 ne, ya yi Basawa Teachers College, ya yi UPE, ta yi WTC tun shekarun da. Sai ka ga yanzu ya koma ya tafi yana NCE. Da ya yi College of Advanced Studies, ya je ya samu NCE, yanzu sai ka ga ya je yana B.Ed. Da yana da Masters, sai ga ya je yana PhD. Sai ka ce wannan tsohon yaushe ma zai ci albarkar ilimin? Kai baka san ilimi ba ne, shi da ya girma cikin shi ya san girman ilimin. Sai ka je ka gan shi headmaster ne, tsohon headmaster, amma sai ka ga ya je ya zaunar da kanshi a NCE yana yi. In an ba da asamin ya shiga ya yi duk abin da aka zaunar da waɗannan ana yi ya yi saboda ya san mutuncin ilimi. Kuna nan cikin gari malaman bidi'a sun ɗirka muku girman kai saboda kai ɗan ƙungiya kaza ne, ɗan ɗariƙa kaza ne, karka je wuri kaza, karkai kaza, karkai kaza. Sai a waye gari bayan lokaci shikenan an ture ku out of line saboda mai ba ku da ilimin da kuma za ku ci gaba da bayarwa, sai ka koma kuma kana ta faɗa. Don haka ku tashi duk inda ka ji ilimi jama'a ka tashi ka tafi. Matsala komai kankantarta tafi ka je ka samuwa ne. Algafata malam na ji an ce ka iya ilimin arudi, na zo ka koya mini. Akramaka Allah, na ji an ce Allah ya maka baiwa game da nahau, koya min. Na ji ka iya hadisi, na ji ka iya tajwidi, akramaka Allah a koya mini. Duk ka'idar da ya baka kuma dole ka bi, tun daga annabi Musa an kafa min sharadi. Karka ce a ni ma malami ne yaushe za a yi min sharadi. In ya ce ina bacci ba a tashi na. In ya ce kullum sai ka ɗibo bokiti ruwa 2, sai ka yi ɗibo ruwa bokiti 2 kullum, sai ka ce akramaka Allah an gama. Gari na wayewa sai ka sawo riga ka zo ka cika bokiti abin nan 2. Wata ran ma ka ce akramaka Allah in na kai 5 yaya, sai ce Allah ya ƙara ma albarka, sai ka kai. Malam Ibrahim na Tsuguna, in ka je Kano je ka dukkana sun san waye Malam Ibrahim na Tsugune. Malami ne ya je ƙaro ilimi a hannun malamin shi. Ran nan ya zo ɗaukan karatu da hantsi sai aka ce malamin shi ya fita. Lafiya malam ya fita irin wannan lokaci muna zuwa ɗaukan karatu? Sai aka ce ai shadda gidan malam ta cika, shine ya tafi nemowa zai gyara mai shadda. Ita muna garin nan, sai ya cire rigar shi ya zauna daga shi sai bante. Wannan maganar ane maka 18 kaza ne, wajen 1874 aka yi wannan abin. Sai ya cire, sai ya zauna daga shi sai dan bante, ya je ya farke shadda ya kwashe ta kafin mala ya dawo ya gyara ta.
mala ya dawo da shi da 'yan aiki, ce akramaka Allah ai mun zo an ce baka ne, ya ce wallahi kaza kaza, sai ya ce ai na gyara ta. Ya ce Ibrahim Allah ya maka albarka duniya da lahira, Allah albarkaci iliminka, Allah albarkaci zuriyarka, Allah albarkaci kaza, Allah albarkaci kaza, Allah albarkaci kaza. Karamin misali shine Nasir Kabara yana daga cikin kananan almajiran Malam Ibrahim na tsuguni. Nasir Kabara cikin 'yan kanana ike, wa yake maganan manyan kuma. Saboda haka wallahi ku gane ilimi ya kai kuma ya cancanta a tashi a tafi ko ina ne. Ibnu Abbasin Allah ya kara mishi yarda ya ce in ya tafi gidan malami ya biya mai karatu baya sallama da malamin, sai ya samu wuri sai ya zauna. Idan tafiya ta yi tafiya bacci ya ɗauke shi, iska ta zo ta buɗo mishi ciyayi tana zuba mishi a jika, tambaye shi aka yi alagafa ta malam ga kaɗan mutsilin yaro amma da karatu da yawa. Sai ya ce wallahi duk inda na ji malami da karatu tafiya nake, kuma in na je ya ce ni ba da malami na sai in zama na a kofar gida, in bacci ya zo in kwanta da guguwa da iska duk ta kare a kaina, malam ya fito in yi gaisuwa, malam ya biya min karatu na, sannan tafiya ce kun ji yadda na tara karatu. Yaushe za ka ce kana son karatu amma kuma girman da kake da shi da kasaita a je aji sai ka harɗa kafa, sai ka sa wani tabaran ƙarya, sai ka sa gilashi ka sanya ka karkata ta a gaban malaminka, wai kai ga dan duniya, wai kai ka ba fa zo ƙarin ilimin ne ba dan kana bukata ba. Yau ba sai ka tsaya ofishinka kai siyasa ka ba, ka zo gaban malaminka sai ka dubi wannan malamin yaya ɗabi'a shi, yaya al'ada shi, menene a wurin shi mutuntawa wanda bai saba addini na ba, sai ka yi, sai ku rabu lafiya, ya sa maka albarka, sai ka je ka kafa sarautar ka ta malanta a can gaba, amma ba a gaban malaminka ba. Kar ku damu kun ga 'yan boko suna wulakanta malaman su. Sunna an nuna mana girman mutumin duk da ya koya maka ilimi, musulmi ne, kafiri ne, a'a karatun da ya koya maka na Qur'ani ne, a karatun physics ne, a ya karantar da kai commerce ne ko mathematics, ko me yake karantar da kai, ka faɗi kalmar girma kuma zuciyarka ta ƙudurce yana da daraja. Domin in bai da daraja yaya zai karantar da kai wannan abin da yake da daraja a wurinka. Kada saka maka cewa karatun boko karatun banza ne, don yana karantar da ni boko shine zai bata min lokaci, bokon banza. Za mu ci boko a lahira ne? Zauna ku ci arabiya a lahira. So duk wannan abin jama'a, mu'amala da 'yan bid'a su ne suka rugurguza mutuncin ilimi. Amma ahlus sunna, malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suna mutunta ilimi. Shi yasa kaji dattijon arziki a sha'abi yake cewa almajirin nan nashi, kaga wannan karatun gashi na karantar da kai shi fi sabilillah. Ya ce amma matsalar da bata kai wannan ba ma, ane mata tafiyayya har a je Madina a kanta. Za mu ci gaba da tattauna wannan an zo karatun an jima karfe 4:30 na la'asar, za mu ci gaba da wannan karatu insha Allah. Sannan akwai karatun ainihin hamawiya an jima karfe 11. Ina fatan mun gane. Na'am, yau akwai ainihin karatu, afwan, wannan karatun tsakanin magariba da isha za mu yi shi, a baiwa mutanen markaz haƙuri jama'a, an kusa dawo musu da karatun sufuli, don haka karatun muslim tsakanin magariba da isha ne, karatun muslim tsakanin magariba da isha. Karatun bukhari a markaz to muna ba da haƙuri insha Allah ta'ala, ba za mu samu damar yin shi ba sai mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Na biyu, ga addu'a ta musamman mu ne wa ɗan uwanmu Alhaji Lamido da ya rasu, yayan su Malam Musa Sahabi, Malam Ahmad Muhammad Sahabi, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi yau kama kwanaki 3 ko 4 da suka gabata. Mu ne mishi addu'a ta musamman, Allah ya gafarta mishi. Sannan a madadin mu 'yan Darul Hadisi Salafiyya da mu 'yan Albaniy Science Academy da sauran rassan dukkan makarantar Darul Hadith, ga sakon ta'aziyyar mu nan zuwa ga ainihin iyalan Alhaji Muhammadu Sahabi. Allah ya bada haƙurin wannan rashi da aka yi. Abin da ya bari a baya Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da shi. Allahu akbar, mutum ne mai kyakkyawan manufa gare mu jama'a.